dai to in bake zuciyata ta damu. Bani soyayya kyauta lokacin da ke kina, waɗansu kullum kushe ki ni kwana kin canja ki. Ya za a ce in kyale ki bayan da ke ni zan rayu, jinin jikina in bake babatin yayi motsawa, tamkar a zare rai na jikina kin kake ce zabina. Gani suke yi wai ban kai ba, gashi ke kika nuna ni. A ƙauna na gija da baya, ke nake gani kullum har in samu bacci, sani dariya na san zaki kora kunci, babu damuwa ke dai zana sa a zuci, da kin yi murmushi kunci za ya bar jikina. Kiran waya daya shi zai canza yanayi na. Yar farin gida me farin idanu in fi dukiya, ke ɗinkin wuce jinina. Karfin ji gani idanuna, ya zan yi rayuwa idan bake, ke ce nan cikar muradaina. Alkawarin kina rike shi, kun bacci ina tuna shi, har abada ni zan rike shi, kan ƙaunar ki bani kyashi. Burina in ganki gani, auren mu shi nake jira ni. Rayuwa sai da ruwa, rashin uwa damuwa, ke kin zamo yar uwa, in babu ke da damuwa. Ba sai na faɗa ba, ba sai na faɗa ba, ba sai na faɗa ba, ke kin san ba sai na faɗa ba. Idan babu ke